Labarai da ɗumi su tsugune dai ba ta ƙare ba, domin kuwa allura ta sake tono garma. Babbar kotun shari'ar musulunci ta ba da umarnin a tafko mata Sheikh Abdulaziz Idris, wato dai shahararren malamin addinin musuluncin nan da yake zamansa a Bauchi. Wata kotun shari'ar musulunci ta bayar da umarni ga jami'an tsaro da su kamo mata sanannen malamin addinin musulunci a Bauchi, wato dai Sheikh Idris. Kotun ta ba da umarnin ne bayan Sheikh Abdulaziz Dutsen Danshi ya ƙi halartar zaman da wato za su ci gaba da shari'ar da ake yi masa. Masu sauraro sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da ma dai kawo muku cikakken wannan rahoto da kotun ta ba da umarni kan cewa a tafko mata malamin tun bayan lokacin da aka wato dai ka'ide masa akan a dawo kotu a ci gaba da wannan shari'a, shi kuma malam din bai dawo ba, dan dai kotu ta umarni wato dai jami'an nata da su tafko mata malam duka inda yake. Masu sauraro, idan yau ne farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana lakin ku kuma danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi zai ba mu damar samo muku daɗaɗɗen rahotanni a kowane lokaci da zarar an ɗora. Ga cikakkun rahotannin. Wata kotun shari'ar musulunci ta bayar da umarni ta ba wato jami'an ta umarni da su kamo mata sanannen malamin addinin musulunci a Bauchi. Kotun ta ba da umarnin ne bayan Sheikh Abdulaziz Dutsen Danshi ya ƙi halartar zaman ci gaba da shari'ar da ake yi masa. Lauyoyin wanda suke kare malam sun bawa wato dai kotun uzuri kan cewa malam ba shi da lafiya, shine dalilin da yasa bai halarci wannan zama ba, amma dai kotu ta yi fatali da wannan uzuri da suka kawo, domin kuwa tabbas kotun ta ce wannan rainin hankali ne da kuma wulakanta kotu, domin haka ta yi fatali da wannan uzuri da suka kawo mata. Ta ce duk inda malam din yake a nemo mata shi. Inda kotun shari'ar musulunci mai zamanta a jihar Bauchin ta umarci jami'an tsaron da su wato dai ta umarci jami'an nata da su tafko mata malam Abdulaziz Idris Dutsen Danshi. Kotun ta bayar da umarnin ne saboda malamin ya ƙi halartar zaman kotun a ranar Laraba 31 ga watan Mayu na shekara ta 2023. Umarnin kotun ya zo ne yayin ci gaba da zaman sauraron shari'ar malam, wanda ya aka gurfanar da shi bisa zargin yin ɓatanci ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma ta da zaune tsaye. Sheikh Abdulaziz ya musanta zarge-zargen da ake yi masa. Bayan an tsare malamin addinin musuluncin a gidan gyaran hali, ya samu beli a ranar 22 ga watan Mayu bayan ya cika sharuɗoɗin kotu da ta gindaya masa a zaman da ta yi na ƙarshe a kan shari'ar tasa. Bayan kotun ta bayar da belin nasa, ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa 31 ga watan Mayu na shekara ta 2023. Sai dai yayin da kotun ta ci gaba da zaman nata a yau Laraba, malamin addinin musuluncin bai samu halartar zaman kotun ba. Sai dai kuma lauyoyin wanda suke kare malam sun kawo kotu uzurin cewa malam ba shi da lafiya, yana gida a kwance ne ranga-ranga, shine dalilin da ya sa malam bai halarci wannan zama ba. Amma kuma kotun ta yi fatali da wannan uzuri da wato dai lauyoyin suka kawo mata, sun ce tabbas wannan wulakanta shari'a ne da kuma raina kotu, domin haka rashin lafiyar tashi ba za ta tashi ba sai a daidai lokacin da za a ci gaba da gurfanar da shi a gaban kotu, domin haka tabbas kotu bata lamunci wannan uzuri da suka kawo mata ba. Sai dai kotun ta sa kafa ta yi fatali da wannan uzurin da wato dai lauyoyin suka kawo, wanda lauyoyin sun kasance su ne suke kare malam. A dalilin wannan 'yar gajeriyar muhawara dai da aka yi, kotu ta yanke hukuncin a tafko mata malam duk inda yake. Tabbas bata lamunci wannan zance ba. A wani labarin dai a nan dai ta jihar Bauchin, wato dai kama wani basaraken gargajiya da haɗa baki da 'yan bindiga da kuma wato dai tada zaune tsaye da kuma tada rikice-rikice a yankin nasa. 'Yan sandan sun tafke basaraken ne a ƙauyen Sayawa tare da wasu mutum 6 bisa zargin kisan kai da kuma rura wutar rikici a nan dai ƙauyen nasu, wanda tabbas wannan basarake shine yake assasa dukkanin wani tashin hankali da kuma rikice-rikice a yankin nasa, kamar yadda rundunar 'yan sandan suka bayyana. Sun kuma tabbatar da cewa za su riƙe wannan basarake a hannunsu domin
gudanar da kyakkyawan bincike a kansa, domin tabbas ana zargin wannan basarake ma da sa hannunsa a cikin hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa don dai sassan wato dai ƙauyukan da suka wato dai shafi Bauchin. Masu raro 'yan takaitattun rahotannin da muka samu damar haɗa muku kenan a daidai wannan lokaci, sai dai za ku iya bayyana mana irin naku ra'ayoyin dangane da wannan rahoto da muka kawo muku. Shin kotun ya kamata a ce ta karɓi uzurin malam na rashin lafiyarsa, duk da cewa malam babban mutum ne a ƙasar tamu ta Najeriya, kuma malam yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci, ya kamata a yi masa uzuri, ko kuma a'a kawai umarnin da kotu ta bayar akan a tafko malam ya dace a ce a tafko shi? Za ku iya bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan bidiyo namu. Mun gode.